ai zina yadda ake biyan bukata a aure haka ake biyan bukata a zina, amma matsalar shi na zina baka so a ganka ma da ita. Akwai ɗawainiya ko babu? In kuma an ganka da ita ka damu. Shi na zina baka so ku samu ɗa, in kun samu ɗan da kai da ita ya zama muku alaƙa. Akwai wahala ko babu? Amma idan na aure ne, in ɗan na aure ne, kai da ka buga waya ka kira mahaifinta ka ce wacce ta haihu. Haka ne, to shari'a ba ta hana ku bane saboda akwai maslahar ku a wajen hana ku, akwai mafsada idan kuna tare da shi, amma yadda za a biya bukata haka za a yi. Shi yasa ba wacce ta yi asara kamar wadda take ba da kanta a harkar zina. Kudin da za a bata, annabi ya haramta amfani da kudin karuwa. Ke ba zai yadda ku je gun mamansa da ke ba, ba zai yadda ku je gun babansa mahaifinsa da ke ba, ba zai yadda ku je gun malaminsa da ke ba, ba zai yadda kannansa su san ki ba, ba zai yarda wata alaka bayyananniya da ke ba, kuma kina tare da shi. Ba zai yadda ya haihu da ke ba, amma a hakan kina ganin kin gamsu. To shari'a sai ta hana, sai ta haramta saboda akwai rikita-rikita, saboda akwai damuwa. To kai tun da ka riga ka yi imani da Allah, in ka shiga sabgar ba za ka zauna lafiya ba. Jama'a muna fahimta?